Hajiya, kina sane da cewa akawunta yana da bidiyon nan na satan kuɗin da kuka yi? Na shiga uku. Wani wace iriyar musiba ce take tunkaro ni? Yaushe na faɗa wannan ramin? Kin ga ranar gaskiya. Let's go! Ki sani cewa duk wanda ya rike gaskiya bare taɓa walakanta. Ta Allah rufe min baki. Okay, ina ke damuwanki ki tozarta akawunta ne. Sai gashi kuma ni yake neman tozartawa. Sakatariya, ya kika ga shirin akawunta? Lallai zan mayar da shirinsa ya koma kan shi. Ta Allah rufe min baki. Okay, to yanzu ki Hajiya me shirin ki na gaba? Zan yi ƙoƙari na ga na raba sa da wannan bidiyon. Ya kamata ki gane cewa ba za ki iya ja da akawunta ba. Wallahi ƙarya kake akawunta. Ko zan yi tafiya jikina babu kaya sai na ga bayanka.